145,000 da digibit da tiyami na 250 din nan nashi da kuma wannan za ga 30 nan nan ma 30 mata ce nan kuma 20 ne 25,000 in ka hada shi gaba ɗaya zai baka 145 yawwa 145 daman kudin zai kama 250 da aka bashi in ka buga 15 din zai kama 37,500,000 sai kuma ba kuma wurin cilici in ka buga da 10 din bici 15 din bici shine zai baka 145 abin nashi ne kan sai dai haƙuri. MD ya ce kuna da mitin karfe 9 ko? a ran baka kaje ka kwanta.